arziki ne ma san manzon Allah arziki ne, tauhidi arziki ne, sunna arziki ne, amana arziki ne, gaskiya arziki ne, ɗabi'u masu kyau, haƙuri arziki ne, godiya ga Allah arziki ne. In kai haƙuri Allah ya ƙaro maka, in kai godiya Allah ya ƙaro maka, istighfari arziki ne, salatin annabi arziki ne, ambaton Allah arziki ne. Aka ce wani malami, wai kai me yasa kullum aka ganka cikin farin ciki, cikin annashuwa, cikin jin daɗi, kamar baka jin komai, baka jin gari. Yace ina ji, amma aya 4 ce ta sa na jure. Yace aya ta farko, Allah subhanahu wa ta'ala ce yudabbirul amr. Allah ce ni ke gudanar da komai. To me yana a ciki? Na bawa mai gudanarwa ya gudanar da abin sa yadda yake so. Da haka duk hukuncin da Allah ya ni na karba. Ajaban li amril mu'min, al'amarin mu'min yana da ban mamaki. In ya samu ya ce ya gode, in ya rasa ya hakuri. Haka shi yasa ba za ku ji kaina ana fitina da ni, ana rigima da ni akan abin duniya ba, kwata saboda na san me abin ya san inda yake aje abinsa. Yace na biyu kuma Allah ya ce inna ma'al usri yusra. Duk inda tsanani ya tsanani to a ƙara haƙuri, akwai sauƙi na nan tafi. Duk inda tsanani ya tsanani to a ƙara haƙuri, sauƙi na nan. Inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Yace ba yadda za a yi kunci ɗaya ya rinjayi sauƙi biyu. Saboda haka anan Allah ya faɗi sauƙi biyu na kira, ya kuma faɗi kunci guda ɗaya. Don haka in aka yi haƙuri a kowace irin rayuwa, sawa'un taka ce kai kaɗai, ta gidanka ce, ta makarantarka ce, ta gurin aikinka ce, ta siyasarka ce, ta kasuwancinka ce, ta ilimi ce, ta gidanka ne, ta iyalanka ne, ta abokanka ne, ta ƴan uwanka ne, ka ƙara haƙuri kamar yadda annabi Yusufa ya yi haƙuri, kuma ƙarshe ya zama shine sarkin, wato babban waziri ɓangaren abin nan a Masar. To haka ne sai ce abu na uku kuma shine sai in karanta ala bi zikirillah ta duma innul qulub. Da ambaton Allah zuciya take nutsuwa. Za ka sai in shagala da salati. Nawa annabi salati in samu farin ciki, in samu yawa bakin ciki. Na yawaita addu'a na samu farin ciki, na yawaita ambaton Allah na samu. Sannan na kalli na ƙasa da ni akan harkar duniya, na kalli na sama da ni akan harkar addini. Kallon na ƙasa da kai kullum zai sa ka gode. In kai ba ka da shi, wani ba shi da shi, ba shi da lafiya. In kai ba ka da shi, wani bai da ido, wani bai da yatsu, wani bai da ƙafa, wani baya ji baya gani, wani yana da ciwo ma bai da magani, wani yana kurkuku a masa ɗaurin da rai, wani an masa ɗaurin kisa, wani kuma yana na asibiti bayi da lafiya, ba magani, ba ma mai duba shi, wani yana jin yunwa ma ba abin da zai ci, wani yana da rashin lafiya ma ba shi da kuɗin magani. Saboda haka kullum ka dinga kallon na ƙasa da kai sai ka gode wa Allah, ka dinga kallon na sama da kai wajen ƙoƙari da ƙwazo sai ka ƙara himma. Kada ka shagala da kallon na ƙasa da kai. A harkar ƙoƙari da ƙwazo, suwa suka yi karatu, suwa suka iya sana'a, suwa suka dage, suwa suka nema, suwa suka samu, wa mai baya wannan nan, abin neman na nan, samun na nan, babu abin da ya canza sai mu ne kawai muka canza. Allah na nan, arzikin na nan, samun na nan, noman na nan, ƙasa na nan, ruwan sama na nan ana sako da shi, komai Allah yana yi. Sai dai laifuffukanmu da saɓanmu da san zuciyarmu da san ranmu ne suke jawo abubuwa su cakuɗe mana, kuma duk sai mu ɗauki laifin mu ɗora wa junanmu, mu ta zagin junanmu, mu ta aibata junanmu, mu ta cin mutuncin junanmu, kuma a ƙarshe dai koya aka yi dai Allah dai za a sake dawowa gare shi, tunda dai ba mai yi sai shi. Da haka yace kuma abu na hudu da yake sa hankali na ya kwanta shine faɗar Allah ta'ala, fa ma dhannukum bi rabbil alamin. Wani zato kuke wa Allah ne? Yace to ni sai na kyautata Allah zato, ana inna zanna abdi bi wa ana ma'ahu idza zakarani. Ni ina nan yadda ka dauke ni. Allah ya ka dauke ni mai bawa sai in baka, in ka dauke ni ba sai in hana ka. In ka tashi kai kwazo sai in baka, in kai kasala, kai nawa, kai lalaci sai in baka a cikin wannan abin. Saboda haka wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Za qudiyatis salatu fantashiru fil ardi. Fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. A gani wa akharu da yadribun fil ardi yabtaguna min fadlillah. Allah ya ce a tashi a nema, a tashi a dage, a tashi a yi kwazo, a tashi a nema, a tashi a abin nan a cire kasala, a cire nawa, a cire lalaci.